Wannan labari ne da zai zo muku mai matuƙar faɗakarwa tare da ilmantarwa, kai har ma dai da wa'azantarwa. Labari mai hoto. Mu je zuwa. Wata rana wani kafinta bayan ya koma gida ya tashi daga shagon aikinsa na kafintanci. Bayan ya tafi ne kawai sai wani kumurcin maciji ya shiga shagon aikin nasa. Sai wannan maciji ya dinga sullubawa yana ta shiga gurare kusufa. A ƙarshe dai yana haka sai ya ɗan taɓi wani gatari. Shi kuma gatarin ya waɗo masa ya ɗan yi masa rauni a jikinsa shi macijin. Hakan ya fusata shi wannan maciji, don haka cikin fushi da neman ramuwa ya dage duka ƙarfin shi ya sari wannan gatarin. Mai saran maciji zai yi wa gatarin da aka yi da bakin ƙarfe? Aiko sai bakin wannan maciji ya fara zubda jini. Zafin kunar ramuwa, fushi tare da taurin kai, macijin nan ya yi ƙoƙarin hallakar da abin nan domin kawo ƙarshensa, wanda ya ƙara wa kansa raɗaɗi bisa nannaɗe kansa da ya yi a jikin wannan gatarin. A washe garin ranar, yayin da kafinta ya buɗe shagonsa, sai ya tadda mataccen maciji a nannaɗe a jikin gatari. A zahiri macijin nan bai mutu ba sakamakon laifin wani, sai dai ya fuskanci wannan sakamako ne saboda saurin fushinsa da rashin kula. Wani lokacin idan muna cikin fushi mukan yi ƙoƙarin cutar da waɗansu, amma sai bayan lokacin ya wuce, daga baya sai mu gano cewa kanmu muka fi wa illa. Ba dole ne sai mun mai da martani akan kowane abu da ya faru ba. Kaɗan dakata, fara tambayar kanka cewa shin wannan abin mahimmancinsa ya kai na ɓata lokaci na a kai? A duk minti ɗayan da ka kasance kana fushi, to ka sani kana yin asarar daƙiƙai 60 ne na yin farin ciki. Fushi shine babban maƙiyinka, don haka ka iya sarrafa shi. Ka iya sarrafa fushinka domin harafi ɗaya ne ya bambanta su ga kalmar haɗari a yaren Turanci, ma'ana danja. Idan ka ci ɗin anga kenan. To uwa, a duk inda akwai fushi, to ba shakka ka sami faruwar abu mara daɗi, kuma wanda zai cutar sosai. Fushi baya taɓa iya warware abu komi kankantarsa, sannan baya taɓa iya samar da komai, amma yana iya ruguza komai. To wannan shine tsarabar mu ta wannan lokaci. Muna matuƙar godiya. Daga dai a manta a shafa a danna mana alamar nan da subscribe, sannan a yi mana like ɗin video, a yi comment ga dai abin da yake ranku. Muna matuƙar godiya.